danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Masoyi na gani na ga idanun shi na alfarma. Me za a yi min ne ba zan canza masoyi ba. Duk mai haƙuri wata ran zai hau karaga daidai. Ni dai aliyan nan burge ni kake. Idan kai fara'a har wani shege ni kake. Ai a'a ni fa matan nan tsoron ku nake. Wato kun ga ina dan ciniki na in rike. Kin zo hada shashake muryar kike. To ai kai na ga sele ne yayin kake. Ai da sale da sele duka sale su. Karama ku sani sani da auren shi yake. To wannan maganar ce da na yi ma a waya. Ni kam na yi shiri gobe nake son tafiya. Da kuma kin zo daidai da ina jin gajiya. Garin babu kuɗi kowa ya canza miya. Ai 3,000 kankin karɓi kuɗin akuya. Ina laifin faɗari 3 in zana iya. Da ƙasar ta ki ruwan sanyi har ƙara jiya. To ya za a yi kenan ka faɗa min in jiya. Ai abin da za a yi kenan rike bango ki tsaya. Ke ni 1,000 ce ƙwallon ki sani. To 1,000 kam da halla mai za ta mini. Kawo da wuce in na tsaya sai in wuni. Ashe na yi biyan bashi a cikin tajiya. 400 ya rage yanzu ina za mu tsaya. Wayaya maganar tamu take canza wuya. Tana canza wuya to halakin ban ajiya. Yan mata soyayyar nan fa ba dole bace. Domin na kula ni za ki lahanta da ice. 400 nan su za ba ki karba ki wuce. Ki sauri ki je ta shakara rana ta miki. To shi kenan kawo su a gaggauce nake. Kai ashe zan sayi kati kuma bayan azahar. Abin dai da yawa ga la'azar ga azahar. Ga 170 ba ni 30 in rike. Tausayin ki na ji na san ba yadda ki